Assalamu alaikum ƴan uwa, dan girman Allah duk wanda ga wannan bidiyon ya da mana ita a gaba ya tura ta a gaba. Bidiyo ce ta neman alfurma. Wannan bidiyon ina son ta isa ga dukkan hukumomin jihar Tawa, tun daga governor, procurer da kuma ade da kuma sarki. Muna neman alfurma muke nema. Za ku ga ina maimaita magana cewa alfurma muke nema. Dan adam ajizi ne, dan adam dan tara ne bai cika goma ba. Da haka muna son mu kai alfurman mu nemi alfurma a wurin ku, a matsayin ku na uwayen mu, shugabannin mu, jagororin mu, cewa alfurmar da muke riko ita ce labari ya zo mana cewa an tsare Bube an kama shi. To muna neman wannan alfurma a samu ayi luberan shi, kuma insha Allah ta'ala za a gyara duk abin da ya zo ba a sake ba. Za mu ci gaba da duk wani abu da ya dace don ganin cewa komai ya shiga wato tsari. Kwarai haka ne ambassador. Don haka alfurma muke nema. Jama'a ku yaɗa mana bidiyon ga ta isa ga procurer mai girma mai daraja, procurer na jihar Tawa, da kuma governor, da kuma ade, da kuma sarkin Tawa. Alfurma muka ce alfurma nake nema ta isa wurin su samu su yi liberan Bube. Mai magana naku ne da kullum peace ambassador, dan uwanku mai son zama lafiya, dan uwanku wanda ya ce yan Nijar uwan mu guda uban mu guda. La famille, famille, alfurma muke nema.